Na samu tattaunawa da maza sama da guda 20 wanda suka rabu da matansu, ma'ana wanda zaman auren ya daɗi wanda har ya kai su ga rabuwa da juna. Gaba ɗayansu tambayar da na yi musu iri ɗaya ce, kuma tambayar ita ce kamar haka: wani abu ne ka so ka sani akan aure kafin a ce ka yi auren? Amsoshinsu wanda suka bani kusan duk iri ɗaya ne. Na san kai ma za ka so ka san irin amsoshin da suka bani don gujewa tafka irin kuskuren da suka tafka. Idan wannan bidiyon shine ganina na farko a wurinka, ina maka barka da zuwa shafina, inda nake faɗakar da samari hanyoyin da za su bi su shawo kan soyayyarsu ko kuma matsalolin da suke fuskanta a soyayyarsu, tare da ƙarfafa musu gwiwa a soyayyarsu, bugu da ƙari da gyara kusakuransu wanda ya kamata a ce sun gyara domin su gina soyayyarsu da dai sauransu. Bari mu fara. Amsa ta irin samu ita ce, shi aure baya kawo ƙarshen matsaloli sai dai ya bayyana su. Yawancin maza zaka ji suna cewa na auri matar da nake tunanin ta cancanci na aure ta, ko kuma macen da ba ta da matsala, da yaƙinin cewa yadda suka ɗauko rayuwarsu kafin su yi aure zai daidaita komai bayan sun yi auren. Amma ƙarshe saɓanin haka ne yake faruwa. Amsa ta biyu da na samu ita ce, girmamawa da matarka za ta yi maka a gare ka ta fi soyayya da take yi maka amfani. Za ka iya roƙa, siya ko kuma cinikin soyayya, amma girmamawa daga wurin mace a banza za ta zo maka idan ka kasance namiji jajirtacce, mutum mai mutunci da kima da mutum mai manufa a rayuwarsa. Waɗannan mutanen da na hira da su sun bayyana man cewa girmamawan da matan suke musu a hankali ta gushe saboda saba alƙawari, rashin iya jajircewa akan iyali da sauransu. Silar irin waɗannan abubuwan auren nasu ya kawo ƙarshe, domin ita soyayya in dai babu girmamawa a cikinta abar tausayi ce, kuma babu namijin da zai iya rayuwa a haka. Amsa ta uku da na samu ita ce, idan ka auri mace kamar ka auri danginta ne da kuma abubuwan da ta aikata a ƙuruciyarta a baya. Ba iya mace kake aura ba, ka auri irin da iyayenta suka shuka. Misali shine zamantakewar da take tsakanin mahaifiyarta da kuma mahaifinta, ma'ana irin zaman auren da mahaifiyarta da mahaifinta suke yi ko kuma take yi da dai sauransu. Duk abubuwan da take yi ko kuma duk abubuwan da za ta yi ba wai saboda kai take yi ba, a'a saboda ta tazo ta ga ana yi ne a gida. Idan kuma ka ƙi ba abin da nake faɗa muhimmanci, ka tabbata ka karanci tarihin mace kafin ka aure ta, idan ba haka ba za ka kwana a ciki. Amsa ta huɗu da na samu ita ce, jawo hankalin mace a gare ka aikinka ne fa, ba aikinta bane ba. Yawancin maza suna tunanin jawo hankalin mace abu ne wanda ba zai taɓa canjawa ba, saboda ka riga ka jawo hankalinta lokacin da kuka haɗu ko kuma a haɗu ku ta farko har ta kai ku ga aure. Tunaninsu baya wuce tunda na riga na aure ta ai komai ya ƙare. Hakan yana nuni da sai ka mayar da hankalinka wurin kula da jikinka, burikanka na rayuwa da ƙwarin gwiwarka, sannan da dagewa wurin jagoranci. Daga ranar da ka saki jikinka ka mayar da kanka malalaci, bugu da ƙari ka mayar da ita abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwarka. Ban ce fa matarka ba ta da muhimmanci ba, ko kuma ka ɗauke ta a matsayin abu mara muhimmanci. A'a, kawai dai kar ka saki jiki ka nuna mata hakan sosai, saboda idan ka saki jiki ka nuna mata hakan sosai ina tausaya maka, dan idan ana sallah ba a magana. Amsa ta biyar da na samu ita ce, kar ka sake ko da wasa ka daina soyewa, ma'ana ka daina soyayya da kai da matarka. A cikin mazan da na hira da su, wasu sun faɗa min cewa sun gano dalilin rabuwarsa da matansu shine ba sa tsara soyayya ko kuma ba su dawwamar da soyayya a cikin rayuwar auren tasu ba. Ba sa bibiyar matansu, ba sa ƙirƙirar abin da zai ƙayatar da su da matansu. Sun sauya kansu daga masoya zuwa abin da ake kira bedroom mates. Mace kamar lambu take, idan ka daina kulawa da ita ba za ta ci gaba da kasancewa a bar sha'awa ba. Amsa ta shida ita ce, kwanciyar hankalinka da natsuwarka ita take nuna dangantakarka da kai da matarka. Idan kana cikin damuwa da tashin hankali, hakan yana nuna dangantakarka da kai da matarka haka yake. Idan kuma kana fama da rashin ƙwarin gwiwa, ita ma za ta fara fama da hakan. Idan kuma baka da manufa a rayuwarka, dangantakarku za ta fara tangal-tangal ko kuma ma ta watsi. Ka kula, ka dage ka inganta rayuwarka kafin ka yi alƙawarin za ka kula da rayuwar wata. Idan ka ƙaru da wannan bidiyon, ka yi min like, sannan ka ajiye min comment akan abin da ka ƙaru da shi ko kuma ra'ayinka, ko kuma sashin da kake son na taɓo don yin bidiyo na gaba a kai, ko kuma abin da ya kamata a ce na gyara domin gyara bidiyo na don jin daɗin masu kallo na. Ka yi following ɗina don ta haka dai kawai za ka dinga ganin sabbin bidiyo tsina idan na saka, sannan kar ka manta kai share saboda abokanan arziki su ma su gani su ƙaru. Allah ya sa mu dace.